'yan uwana kuma abokan aiki 'yan jarida, ne muku maraba da zuwa wannan ɗan takaitaccen bayani akan ƙaramin kasafin kuɗi da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sa hannu, wanda ya zama doka. Kamar yadda al'ummar jihar Kano za su iya tunawa, kamar sati biyu suka wuce, ya kai buƙata ta ƙaramin kasafi na naira biliyan 99 da miliyan 221,569,563. A cikin wannan ya zama yau ayyuka ne yau da kullum, an ware shi akan wato ya zama kaso 36 a cikin 100 na wannan kasafi, wato ya tashi akan naira miliyan 68 da miliyan 200. Shi kuma wanda aka ware na manyan ayyuka ya tashi akan naira biliyan 30 da miliyan 960. Idan wato abin da ya kasance yanzu, wancan da aka kai babban bajet ko bajet na farko da aka yi ƙarshen shekara da ta wuce, wanda majalisa ta zartar, shine wato naira biliyan 437 da miliyan 338,312,787 da kobo 93. Wannan yanzu idan aka haɗa shi da wannan wanda mai girma gwamna ya sa hannu yau, jimla ya tashi akan naira biliyan 536 da miliyan 516,816,357 da kobo 84. Shi wannan ƙaramin kasafi da mai girma gwamna ya kai ya zama lallai saboda buƙatun da suka taso, wanda a wancan lokaci da aka kai ba su bujuro ba. Kamar misali wajen kuɗi da aka ƙara na ƙarancin albashi da aka ƙara a ƙasa, wanda ya kai yanzu aka mai da shi naira daga naira 30,000 ya kuma naira 70,000. So wannan ya zama lallai sai an yi kasafi, ya shiga cikin wannan ƙaramin kasafi da mai girma gwamna ya kai. Sannan akwai abin da sake bujirowa kamar na zaɓe na ƙananan hukumomi, shi ma da an sa shi a cikin wannan ƙaramin kasafi, da kuma raba yara uniform na makaranta 'yan firamare, wanda yau ya kai wajen 700,000, wanda kowanne za a ba shi, mata da mazan kowanne za a ba su set biyu na wannan uniform, shi ma an sa shi a cikin wannan kasafi. Sannan akwai ayyuka da gwamnati take yi dama, kuma manyan ayyuka ne da kuma wanda ma ba su kai, wato za a iya ce musu komai da ba, amma suna da muhimmanci, wanda dole sai an kai saboda tsadar kaya da tashin kayayyaki da zama kuma kuɗin ayyuka da ya faru a cikin wannan ƙasa. Ya zama lallai sai an canza, sai an ƙara ko an kai wannan bajet domin a tabbatar an sa wannan kuɗi na ƙari da ya faru, saboda ƙarin mai da kuma yadda ƙasar mu take ciki na wahalar tattalin arziki. So an sa wa'annan domin a ci gaba da wannan ayyuka, domin ci gaba da kuma samun walwala na wannan jiha tamu. To abinda mai girma gwamna ya sa hannu na wannan bajet kenan, wa muna fatan Allah ya sa mu gani, Allah ya sa a amfana, Allah ya ba da ikon kuma aiwatar da ayyukan da mai girma gwamna ya sa a gaba da yake cikin wannan bajet. Kuma daga ƙarshe mai girma gwamna ya yaba wa 'yan majalisa ta hannun shi mai girma shugaban majalisa, da kuma sauran shugabannin majalisa da suka zo suka kawo wannan aka sa hannu. Ya kuma ƙara kira da ƙarin goyon baya da haɗin kai, da kuma gode al'ummar jihar Kano da goyon baya da ake ba wannan gwamnati da addu'o'i da ake yi. Allah ya sa albarka, Allah ya taimaki ƙasar mu, ya taimaki Kano, ya taimaki kuma al'ummar jihar Kano baki ɗaya.